zance. babban zance. Babban zance na ɗauko kan so na rasa mi zance. Fatima Zahra Ibrahim so ya baki sai kirge shi da ke da shi fama na ce. Ba bambance kalmar mata so a rubuce, kullum zuciya kin sace, dole na ce mai mazance. Babu kalarki a zuciya ko a kwatance, inda ka sha shi kin sace. Ba wani zance in na farka da safiya ke na kazance. Alƙibla ce take saka zuci nazarce, kanki na kwace ba na gani ko kwarkwarce. Zo ba na zumar da za ta sani na hauzance, hanya na biyo da ba ta sani na susuce. Yar kanuri akan ki bani barin zance, mai tsafta ce mai kaunar addini ce. Baban kwana kika yi akan zan lalace, alƙawali ne da ni da ke fa amana ce. Fatima Zahra Ibrahim so ya baki sai kirge shi da ke da shi fama na ce. Wannan mimun ce ta haɗa mu na rike ɗauri kin ja wasali, mai kyan fasali ke na gani tun can asali. Kin sa kwalli kin ɗau hanya sai kyalli, zan buga shan tuki ta rawa ya ke joli. Duk sun leƙo su kwalkwali an san jalli, kin min lolo sai kika sani na zan kolo. Na ɗauko ko na yi farar so tun farko, sai kika bani a ambulan ɗauke da sako. Kin accepting na jinjina miki mai sona. Fatima Zahra Ibrahim so ya baki sai kirge shi da ke da shi fama na ce. Su ɗankuna ma sun kauce, fadar kita suna kwace, da ni da ke ran mun dace. Kin san zoben ya dace, waka an ce ilimi ce, barazanar yankan farce ya bi jikina ya kece. Yo matsalar su ta kauce, ba matsalar yankan rake. Ba ni zuma in shan take, na san kauna ta da ke har abadan kam ni da ke ni da ke ni da ke ne. Aure a ɗaura ni da ke muraya sunna, ba ma nadama ba mata zancen bankwana. Bankwana ba mata zancen bankwana, bankwana. Fatima Zahra Ibrahim so ya baki sai kirge shi da ke da shi fama na ce. Babban zance. Fatima Zahra Ibrahim so ya baki sai kirge shi da ke da shi fama na ce.